Barkanka da shigowa kundin asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode. A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana na wannan gida masu tarin ɗumbin albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana mai tarin falala, mai tarin albarka. To alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya sada mu da shi don albarkarsa sayyidis sadat. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi don albarkacin annabi da alkur'ani. Dukkan sharrin cikin wannan rana Allah Ubangiji ya tunkuɗe mana shi don albarkacin annabi da alkur'ani. Yan uwana, dukkanin masu neman mu da mungun nufi Allah ka shirye su. Idan ko ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka miyar kansu. Dukkanin alkhairin cikin wannan rana Allah Ubangiji ya sada mu da shi don albarka annabi alkur'ani. To yan uwana, gani na ƙara dawowa. Wata tsaraba ce ga yaranmu da kuma manyan namu duka dai. Kin cika dan Hausawa sun ce wai kogi bai ƙi yayyafa ba. Na'am, a baya an ba da wani lakani na karatu. To insha Allah mutane da yawa sun ce wannan ba lalle ne su iya ba. To ga wani mai sauƙi ne kuma mai zafi ne. Yan uwana, ya kamata a dinga jarrabawa. Hadda ce take baka wahala, to gashi nan. Karatun ne ma baƙin ne yake baka wahala, gashi nan. To yan uwana, kun san komi an ce yana son taimako da tallafi. To ya kamata karatun namu ma mu tallafa masa, mu ba shi gudunmawa don ganin mun wanye da shi lafiya kuma an samu abin da ake so. Sauƙi, komi ma dai an ce yana son sauƙi, ko ba haka ba yan uwana? Duk da ma dai akwai manyan malamanmu a ciki. To ni ma dai karambani ne, dan wani ƙaramin sani na ne ni ma nake dan bayarwa. Na san akwai malamanmu a cikin wannan gida. To yan uwana, zan dai soma bayani a kai. Ya kamata kuma a lura a fahimci abin da za a ce, inda da duk bayanin ba rage shi za a yi ba kuma ba ƙara shi za a yi ba. Yan uwana, ya kamata idan an saki irin wannan dai, zan ƙara jan kunnen mu dai gaba ɗaya a dinga lura ana fahimtar me ake cewa. Tunda dai komi muna yin sa dai ta sigar yadda za a gane a fahimce shi, yadda da zarar ka je ka buga aiki za ka ga nan da nan ya tashi. Shi yasa yan uwa muke so, idan baka fahimci abu ba to ka ɗan ƙara dawo baya ka fahimci menene. In ka dawo baya ka buga baka fahimta ba, yawwa, to sai kai mana comment. In ka ga ta comment ɗin Allah bai ba mu iko mun samu mun mayar ma da reply ba, ka iya magana ta WhatsApp. To nan ma dai haka zalika, sakamakon akwai ayyuka, akwai kuma jama'a da yawa. Mun tashi kuma muna ɗan bin layi ne, sakamakon wani za ka ga tambayar tasa ta daɗe. To amma dai in ta comment ne ma dai kaga wasu za su gani su ƙaru, kamar yadda na faɗa ɗazu a wancan bidiyon. To yan uwana, sai mu lura da Allah, mu fahimta.
mu fahimci sosai akan bayanin da ake sosai. Da Allah ƴan uwa yi kokari a dinga fahimtar abin da ake cewa dan ganin an yi aiki nan da nan ya tashi. Nan da nan ya tashi. Yan uwa, kana da yaro ne tun yana ɗan ƙaramin sa, to ka yi ƙoƙari ka yi masa wannan. In dai kai ma'abocin son ya yi karatu ne, kuma karatun kar ya dinga ba shi wahala, kai ba yaronka ba ma, kai kanka. Wai an ce kogi bai ƙyayyafa ba, to kana karatu ba ka san daɗi ne? Ya kamata ɗan uwa. To shi dai wannan rubutu kamar yadda kuka ga an rubuta shi da wannan sigar, haka ake rubuta shi. Ga ta nan malamanmu sun san ayar. Wannan iƙira'a ce. In za a rubuta ta za a nemo madubi, wannan abin da ake kallon fuska. Ma'ana ai madubi, kan aka ce madubi ai duk hausar kusan ɗaya ce. To shi za a samu, a jikinsa za a yi rubutun. Sannan a samu, ba da tawada za a yi rubutun ba, za a je a samu zuma. Ka samo marar mis farar saƙa. An so ka samo marar mis farar saƙa, ƴan uwana. To sannan in ka samo ta, ka samo wannan madubin, ka nemi alƙalaminka kamar yadda kuka ga mun fara rubuta muku da wannan sigar. Idan ka rubuta iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sai ka a gaban ayar sai ka sa sanuqri'uka fala tansa, khalaqal insana min alaq, sai ka sa sanuqri'uka fala tansa. Yawwa, haka da haka da haka har sai ka je sura. Har sai ka je sura. Ƙafa uku ake so a yi a jikin madubin. Ƙafa uku ake so a yi shi a jikin madubin, da wannan sigar da kuka ga an rubuta. Da haka ake rubuta. Ana so a yi shi ƙafa uku, kuma kwana uku. Bayan lokaci ana ƙara yin sa wannan. Wallahi idan dai karatu ne da hadda da kuma ƙarin niyya da hazaƙa, to ƴan uwana wallahi a yi ƙoƙari a jarraba wannan babban sirrin. A yi ƙoƙari a jarraba shi, don mujarrabin ne. Idan an rubuta shi ƙafa uku, kwana uku, kullum dai a rubuta shi ƙafa uku. Kullum ƙafa uku har kwana uku. To sannan kuma idan an yi rubutun, yadda ake yi ba wankewa ake ba, lahe shi ake yi. A lashe shi za ka yi. Lasa za ka yi, ka lashe rubutun, ba wankewa ake ba. ƴan uwana, ba wanke shi ake ba. Da fatan kun fahimci abubuwan yadda yake sosai. Mu dai babban burinmu kullum ci gaban da muke gani. Mutane da yawa suna mana godiya da addu'o'i akan abubuwan da muke kawo musu, suna jin daɗi, suna samun waraka a kai. To mu ba abin da ya fi mana wannan farin ciki, mutum ya ce ya yi amfani da abin da muka kawo ya samu waraka. To wannan abun yana matuƙar ƙara min farin ciki, yana ƙara min ƙwazo da ƙarfin gwiwa. Yana ƙara min ƙwazo da ƙarfin gwiwa. Kuma ba wai wayanmu ba ne, ba wai kuma iyawarmu ba ne. Wannan duk addu'o'inku ne suka sa mana ƙwazo da ƙarfin gwiwa da himma, ganin mun kawo muku abubuwan da za ku ƙaru, ko dai na ce ma za mu ƙaru gaba ɗaya. Domin kuwa duk wanda ya je aiki da abin da muka kawo muku, na san lalle muna da
babban sakamako, kuma mun san za mu ɗauka a mizani. To Allah ya taimake mu, ku ƙara himma da ƙoƙari.